ciki. Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi hadarin jirgin ruwan bagwai. Allah amin. A sanda jirgin ya bar tsakiyar ruwa sai ya manta da kanshi, wasu su ce a'a lallai direba ne ya kashe shi. Mafi yawan jama'a sun fi a direba ne ya kashe shi. Dama yana wannan duk sanda za a hau jirgin shi, inda da 'yan mata ciki zai haka don ya burge kan shi. Sai ya ga sun rude sai ya ta da shi ya ce wai gwada su ya yi. Jirgi yana mutuwa sai hayaniya ta kaure mutane, ga ɗan karen lodin buhuna da al'umma da a zaune. In ba ku manta ba baya na ce da ku ana iska ne, igiyar ruwa ta kada ta dinga an tayo wa mutane. A zahirin gaskiya wannan tuki fa aikin kawai ne, an yi shi an kashe al'umma na ƙauyaku da cikin birni. Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi hadarin jirgin ruwan bagwai. Allah amin. Jirgi ya ƙi tashi jama'a suka ta yin koke-koke, suna neman gafarar junansu da wasiya a take. Igiyar ruwa kuma ta cika jirgi ya dankare ya yi make, gaba abun kwarfa in ma akwai sha'an tattake. Waɗanda ke nesa 'yan birni suna ta bayar da aiki, suna jiran mutuwa wasu ko suna ta lallashin 'ya'ya. Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi hadarin jirgin ruwan bagwai. Allah amin. Guda cikin wanda suka tsira ya ce da ni wata mata ta ba shi tausayi sanda take ta rungume yaranta, tana ta sumbatar shi tana kuka akan mutuwarta. Yau za ta rabu da shi ba wanda zai yi ceton ranta. Sai ta ɗago ta ce jama'a su taimaka a kanta, su karɓi yaran nan ko shi ya tsira in Allah ya yi. Ba wanda ya lura da ita an kowa yana yin ta kansa. Yara ƙanana suna kuka suna kiran babarsu, babarsu ita ma tana kuka tana kiran abansu. Tana waya da mijinta yana ta addu'a a gare su. Jirgi yana tafiya ƙasa har ya zo iyaka wuyansu, tilar ta bar yaran ta sake shi lokacin rabuwar yayi. Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi hadarin jirgin ruwan bagwai. Allah amin. Kafin minti uku ba komai guri sai ta kalmansu, duk sun nitse ƙasa suna ta gulma ya sha kansu. A lokacin da aka zo ceto wasu ya kashe su, sai dai mutum takwas su ne aka ciro su da ransu. Dan jinjirin nan shi aka fara gani cikin gawarsu, ya sha adon kila t-shirt da takalmi a kafar shi. Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi hadarin jirgin ruwan bagwai. Allah amin. Sai na kira Yusuf Ahmed majalisar tarayya, kaji gwanin tausayi sarki mai takama da masoya. Na kira ciyaman lokal gamen Inuwa mai biyayya,
sarkin haƙuri sarkin juriya akwai shi da niyya. Sai na kira malam zakari farin uba jagayya, din na gaya musu aiki gabansa babu wuya sun zo. Suka tura 'yan kwana-kwana bagwai suka yi ta yin aikinsu, da su da 'yan kamun kifin bagwai suka haɗa kansu. Ko ni da bana su nan take na shiga na taya su, mun kai ta tsatsamu gawa manya da kananan su. Jirgin ruwa 26 da su aka yi fitan su, kwana 3 circir aka yi kafin a ƙara fitan gawa. Allah ji kan jama'ar Badawai da ɗaliban makaranta wanda suka yi hadarin jirgin ruwan bagwai. Allah amin. Wata 'yar Fulani kyakkyawa fara da ɗan yaranta, ta zo daga Kano yawo na 40 danginta. Har za ta fasa shiga ta dake ashe rabon a kashe ta. Duk inda ta waiga jama'ar buri suke kallanta. Ta yi wa ɗanɗanta wanka ta gyara abin sha'awarta, kamar Balarabe ashe ko lokacin rabuwar yayi. Allah ji kan jama'ar Badawai da ɗaliban makaranta wanda suka yi hadarin jirgin ruwan bagwai. Allah amin. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta hanyar za ku samu sabon shirye-shiryenmu.